tarka shi kokarin bada labarin rayuwar mashahurin attajirin nan Alhaji Amina Alhassan dan tata tamkar darkan dala ne ba gammu ta ina zan fara wannan gagarumin aikin in zan fara gabatar da tarihin sa da siffar sa da shekaru ta mara 90 da yayi ana damawa da shi sai na kira shi da Alhaji Amina dogo mai dogon zamani in ko zan gabatar da shi ne ta duba da wasu daga cikin harkokin da yayi na nema da kasuwanci to ikirarin zai iya zama kamar haka Alhaji Amina dan tata amshakin attajiri dogo mai dogon zamani mai fatauci mai safara mai nema mai saye da siyarwa mutumin da yayi suna wajen safarar anguriya da gida da goro da taki da kayan masarufi da injinan bada wuta da dillancin motoci na kawa da burgewa dan kwangila ne mai supply da gine-gine dan siyasa da aka zaba dan majalisar wakilai lokacin Sardauna commissioner ciniki da masana'antu a gwamnatin Kano lokacin Audu Bako mai sayan filaye da gidaje da kamfanin nuka da shaguna ko da yaushe har a yanzu wanda mutane ke hasashen a Kano babu mai tarin kadara da dukiya ta ƙasa kamar sa mai hannun jari a kamfanoni da masana'antu bila adadin dan kasuwa na hakika na asali wanda ya gaji kasuwanci kuma dan kasuwa na zamani dan boko wanda ke hudda da turawa da indiyawa da larabawa da yan china ya tashi cikin kasuwanci kuma ya shahara a cikin kasuwanci to yan ko zan faɗi tarihin haihuwar sa da girman sa ne ga yadda abin yake an haifi Alhaji Amina dan tata a ranar 19 ga watan Mayu 1931 a unguwar Sarare dake cikin birnin Kano Alhaji Amina dan marigayi Alhaji Alhassan dan tata ne wanda a nasu zamanin an ce babu attajiri kamar sa Alhaji Amina ne ɗa na 15 cikin ƴaƴan Alhaji Alhassan dan tata guda 18 da ya haifa a duniya Alhaji Aminu yayi karatun sa na Muhammadiyya a gidansu kuma yayi na primary a makarantar primary ta Dala daga shekarar 1938 zuwa 1945 ya kammala karatun sa na secondary a gida a wata makaranta mai zaman kanta da mahaifinsa ya gina a shekarar 1949 a shekarar 1955 ne yayi auren fari sannan ya zama manajan kasuwanci na gundumar Sokoto a kamfanin su na Alhassan dan tata and sons shekaru uku bayan rasuwar mahaifinsu a shekarar 1958 Alhaji Amina dan tata ya zama mataimakin manajan director na kamfanin Alhassan dan tata and sons karkashin yayansa Alhaji Ahmadu dan tata wanda yake shine manajan director na kamfanin a wancan lokacin a shekarar 1964 an nada shi zama daya daga cikin shugabannin kwamitin gudanarwa na bankin bunƙasa masana'antun Najeriya a shekarar 1978 Alhaji Amina ya tsunduma cikin siyasa inda ya kasance member na National Movement kungiyar da daga baya ta rikide zuwa jam'iyyar National Party of Nigeria wato NPN an nada Alhaji Amina chairman na babban kamfanin taki na Nafcon dake Port Harcourt daga baya kafa nasa kamfanin hada takin zamanin da shigo da motocin aiki na tractor da injinan bada wuta da salon kasuwanci ya canja zuwa sayan hannun jari Alhaji Aminu yana daya daga cikin masu abin hannu da suka raja'a wajen yin hakan inda ya zuba hannun jari a kamfanoni da bankuna daban-daban a halin yanzu dai an ce abin da yafi yi kenan ya kafa kamfanin oil and gas na hako mai kuma yayi nasarar samun rijiyoyin mai a kudu maso gabashin kasar nan lamarin da ya bunƙasa yawan dukiyarsa a yanzu dai Alhaji Amina dan tata wanda yake da shekaru 92 a duniya yana daga cikin hamshakan masu kudin Najeriya wanda ake saurara da girmamawa sannan kuma yana da mata uku da yaya 25 mutum ne mai taimakon jama'a wanda ya rike ƴan uwansa sosai inda yakan yi musu hidima da kyauta ta nuna bajinta Alhaji Aminu yana daya daga cikin waɗanda suka kafa gidauniyar jihar Kano dan taimakawa ci gaban jihar ta fanni daban-daban kuma ya zama ciyaman dan gidauniyar na farko mafi yawan jama'a sun yadda kuma sun tabbatar da cewa Alhaji Amina dan tata mutumin kirki ne mai taimakawa jama'a kuma yana bayar da gudunmuwar kudade da gine-gine da cibiyoyi daban-daban da ke ciki da wajen jihar Kano dan daga cikin taimakon da yake bayarwa waɗanda suka fito fili su ne gudunmuwar gina cibiyar Alhassan dan tata hemodialysis sannan kuma ya zuba injinan wankin koda a asibitin koyarwa na Amina Kano da gina katafaren ɗakin kwanciya na marasa lafiya a asibitin ƙashi na Dala an nada Alhaji Aminu chancellor na farko a jami'ar Alƙalam da ke Katsina inda ya ba su gudunmuwar naira miliyan 1,000 wato kyautar biliyan 1 wa wannan makaranta akasarin gudunmuwar da Alhaji Aminu yake bayarwa yana bayarwa ne ba tare da an sani ko an zuguguita ba a wata hira da aka yi da shi kwanan nan an ji shi yana wasu kalamai da ba a saba ji yayi su a bainar jama'a ba inda yake jaddada cewa shi fa mai arziki ne inda har ya bayyana cewa yana da gidaje a kasar Saudiya
da Dubai, da Al-Qahira, da Ingila. Alhaji ya ƙara bayyana cewa ya fara mallakar jirgin saman sa na farko a shekarar 1966 kafin a kashe Sardona, kuma a yanzu haka jirgin da yake amfani da shi ya sayi shekaru 15 da suka gabata akan kuɗin da ya kai dala miliyan 38. Tunda ba a saba jin kalaman zuga kai daga bakinsa ba, sai ake danganta maganar da tsufa, wanda a shekarunsa 92 a duniya ba a ce tsufa bai fara cin masa ba. Amma a wajen mutane da dama, yin alfahari da kyautar da Allah ya maka ba laifi ba ne, addini ne, saboda nuna godiya ce ga Mahalicci. Lalle kam Allah ya ɗaukaka Alhaji Aminu, inda a yanzu in an ambaci sunan ɗan tata, wanda akasarin mutane sukan fara tunawa shi ne Alhaji Aminu, ba wansa Sunusi ko mahaifinsa Alhassan ba. Hausawa sun ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Babu shakka Alhaji Aminu ya gaji Alhassan, har ma ya ɗara shi. Nafi'u Usman.